wallahi tallahi ni gaba daya ma yau ban ganta ba lalle ka cika mai yaudari mahaƙinci azzalimi a takaice wannan shine ummul abaisu din gaba kashi karfan sace ta sa na fito da kai daga gidan yare daktar baki san komai ba rayuwarka da ta iyalanka tana cikin hadari burinka zai cika domin na riga na gama shirye komai da wannan irin damar nake son amfani da ita shi ma in ta tawo rayuwarsa ta hanyar zabbo in gano inda azzalumin mutumin nan yake shine babban mai yin garkuwa da mutane a wannan jahar tamu